To assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kuka gani a wannan bidiyon, fuskar wannan bidiyo, yadda za ka yi uploading na contacts na wayanka a Facebook account ɗinka. Ba wai za ka yi hiding na, ko ko in ce za ka ɓoye number ka da ka buɗe Facebook ɗin da shi ba haka nake nufi ba. Yadda za ka yi uploading contacts gabaki ɗaya na wayoyinka, kamar yanzu wannan contact ɗin, yadda aka yi uploading nasu zuwa kan Facebook ɗinka, ko da ka yi missing naka, za ka iya samun nombobinka. Ba lallai ba ne ko ka yi welcome back nombobinka su zo maka, amma kai already ka yi saving akan Facebook naka, Facebook account ɗinka, kaga za ka iya samu. Kuma banda kai ba wanda ya isa ya kalli contact ɗin da ka yi saving akan Facebook ɗinka. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon. Da Allah yau ne zuwanka wannan tashar channel ɗin, da Allah ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai sanar ma da cewa da zarar na saki bidiyo zai zo maka kan wayanka. Da Allah kuma ka yi haƙuri ka daure ka yi sharing, ko da mutum ɗaya zuwa biyu ne. Na gode. Mu shiga kan bidiyon direct. Da farko za ka shigo Facebook account ɗinka kamar haka, kuna gani. Ka shigo kan Facebook ɗinka kai tsaye kamar haka. Bari ya ɗan yi searching ya buɗe. Kana gani ya yi searching, to sai ka shigo inda aka rubuta wannan madannai uku. Kana shigowa za ka zo direct settings. Kana shigowa settings ya buɗe, aka zo ƙasa ƙarshe, gashi nan inda aka rubuta contacts offloading, wannan nan wajen za ka shige ta kamar haka, sai ka zo ka kunna nan wajen. Turn on. Bayan ka kunna nan wajen already, ka gani already yana kan importing, kaga importing your contacts nan wajen. Gashi nan yana kan importing nashi. Kaɗan jira kaɗan, gabaki ɗaya zai importing nashi. Saboda matsalar network ne, amma yanzu zai gama insha Allah. Kuna gani da yawwa, ga yanzu already ya gama. Kaga already gabaki ɗaya yanzu ya gama importing na contacts ɗin. Kana gani, sai ka yi skipping a nan wajen. Shikenan ya gama importing na contacts ɗin. Gashi nan ka zo settings. Kana zuwa settings kamar haka, gashi nan import contacts. Bari yanzu za ka ga contacts na wayanka gabaki ɗaya. Gashi nan kana gani contacts na wayanka gabaki ɗaya, gashi nan ya maka. Yanzu ko da a ce ka rasa sim naka, ka ko ka yi welcome back, ba lallai ba ne ya zo maka nombobinka. Amma da zarar ka yi saving ɗinsu a nan wajen, kaga already nombobin na gashi nan gabaki ɗaya. A ce yau ko da na yi missing na sim ɗina, ba abun wani damuwa ba ne, duk zan samu nombobina. To da Allah, da wannan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah in bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana like kuma ka mun share. Na gode.